mata masu tara mijinsu da capacity. Allah kuwa ki je ki ta yawo kina gulma kina cewa tana da kishi, sake mijinki sakaka ma duniya, je ki ta yi. Je ki ta sake mijinki sakaka. Ina jaki, ina doki, ina kare, ina tsuntsu. Sake shi. Ta tura ta daki. Ita kuma Nana Fadima dama abinda ta zo gani daban. Ta daga ta window tana kallon me zai faru. Ta shimfiɗa tabarma, ta kawo ruwa, ta dauko handkerchief, ta yi masa wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya shigo, ta karba itacen da yake kansa. Tana cewa Allah ubangiji ya rufa maka asiri duniya da lahira. Yanda kake kula da mu, Allah ya kula da kai. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Allah ya raba ka da bakin cikin duniya da lahira. Waye za ta yi wannan? Mutu tsoron Allah. So kuma kina so ki zauna lafiya, sai kika tana tafiya ba wallahi za mu je ne uwa ni ta aihu yau suna. Miji yana can ko kina zaune za a sai gishiri ne, ɗauka abincinka yana karkashin tebur. Abinci ba tire. Ni barin gaya muku a gidanmu training akwai wata yar uwan mijina. Wata babanmu ne haka, abin da ya taba hada ni da ita a rayuwa, ni a gidanmu ba a ba wa mutum mai kima da daraja, ba shi abinci a roba. Roba da kika sani reni ne, ka ba wa mutum abinci a roba, balle ki dauko abincin a kofi ki kawo mutum ruwa a kofi zalla. Wallahi iyayenmu da akwai iyaye da kakanni na akwai yayu a nan. Da idan aka yi bako akwai sabon tabarma, ana aje sabon tabarma da ba za a taba shi ba. Haka ne, akwai kwanan sha sabo fil an aje shi. Wannan kwanan sha na baki ne don a karama su. Sai ki je randa ki ɗebo mu ruwa modari sai ki kawo. Wannan baban bana mantawa, na zo na samu na bar yara a gida an bata abinci a roba, na yi fada na canza roban na bata abinci a breakable plate. Bana wannan ne take mutunta ni har gobe akan wannan abin da na mata. Wannan ne take mutunta ni har gobe tana gani. Ke ko zaki je kowane kwano baki da kwanon baki, mijinki ba shi da kwano. Haki zaki zako bara kowane kwano jauran da kike yi ba za ki iya siyan kwano mai kyau ki mutunta mijinki ba za ki iya ba. Sai dai jiya da baka nan, yawwa ga list din nan ma, jiya da baka nan na siya magin 20, yawwa na sai daddawan 10, gari ya kare na kara mudu 2. Haka ake yi. Sai ki ta jerawa mata masu tara mijinsu da capacity. Allah kuwa ki je ki ta yawo kina gulma kina cewa tana da kishi, sake mijinki sakaka ma duniya, je ki ta yi. Je ki ta sake mijinki sakaka. Ina jaki, ina doki, ina kare, ina tsuntsu. Sake shi. Ta tura ta daki. Ita kuma Nana Fadima dama abinda ta zo gani daban. Ta daga ta window tana kallon me zai faru. Ta shimfiɗa tabarma, ta kawo ruwa, ta dauko handkerchief, ta yi masa wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya shigo, ta karba itacen da yake kansa. Tana cewa Allah ubangiji ya rufa maka asiri duniya da lahira. Yanda kake kula da mu, Allah ya kula da kai. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Allah ya raba ka da bakin cikin duniya da lahira. Waye za ta yi wannan? Mutu tsoron Allah. So kuma kina so ki zauna lafiya, sai kika tana tafiya ba wallahi za mu je ne uwa ni ta aihu yau suna. Miji yana can ko kina zaune za a sai gishiri ne, ɗauka abincinka yana karkashin tebur. Abinci ba tire. Ni barin gaya muku a gidanmu training akwai wata yar uwan mijina. Wata babanmu ne haka, abin da ya taba hada ni da ita a rayuwa, ni a gidanmu ba a ba wa mutum mai kima da daraja, ba shi abinci a roba. Roba da kika sani reni ne, ka ba wa mutum abinci a roba, balle ki dauko abincin a kofi ki kawo mutum ruwa a kofi zalla. Wallahi iyayenmu da akwai iyaye da kakanni na akwai yayu a nan. Da idan aka yi bako akwai sabon tabarma, ana aje sabon tabarma da ba za a taba shi ba. Haka ne, akwai kwanan sha sabo fil an aje shi. Wannan kwanan sha na baki ne don a karama su. Sai ki je randa ki ɗebo mu ruwa modari sai ki kawo. Wannan baban bana mantawa, na zo na samu na bar yara a gida an bata abinci a roba, na yi fada na canza roban na bata abinci a breakable plate. Bana wannan ne take mutunta ni har gobe akan wannan abin da na mata. Wannan ne take mutunta ni har gobe tana gani. Ke ko zaki je kowane kwano baki da kwanon baki, mijinki ba shi da kwano.
haki zaki zako bara kowane kwano jauran da kike yi ba za ki iya siyan kwano mai kyau ki mutunta mijinki ba za ki iya ba. Sai dai jiya da baka nan, yawwa ga list din nan ma, jiya da baka nan na siya magin 20, yawwa na sai daddawan 10, gari ya kare na kara mudu 2. Haka ake yi. Sai ki ta jerawa mata masu tara mijinsu da capacity. Allah kuwa ki je ki ta yawo kina gulma kina cewa tana da kishi. Sake mijinki sakaka ma duniya, je ki ta yi. Je ki ta sake mijinki sakaka. Ina jaki, ina doki, ina kare, ina tsuntsu. Sake shi. Ta tura ta daki. Ita kuma Nana Fadima dama abinda ta zo gani daban. Ta daga ta window tana kallon me zai faru. Ta shimfiɗa tabarma, ta kawo ruwa, ta dauko hankacin, ta yi masa wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya shigo, ta karba itacen da yake kansa. Tana cewa Allah ubangiji ya rufa maka asiri duniya da lahira. Yanda kake kula da mu, Allah ya kula da kai. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Allah ya raba ka da bakin cikin duniya da lahira. Waye za ta yi wannan? Mutu tsoron Allah. So kuma kina so ki zauna lafiya, sai kika tana tafiya ba wallahi za mu je ne uwa ni ta aihu ya usuna. Miji yana can ko kina zaune, za a sai gishiri ne, ɗauka abincinka yana karkashin tebur. Abinci ba tire. Ni barin gaya muku a gidanmu training akwai wata yar uwan mijina. Wata babanmu ne haka, abin da ya taba hada ni da ita a rayuwa, ni a gidanmu ba a ba wa mutum mai kima da daraja ba shi abinci a roba. Roba da kika sani reni ne, ka ba wa mutum abinci a roba, balle ki dauko abincin a kofi ki kawo mutum ruwa a kofi zalla. Wallahi iyayenmu da akwai iyaye da kakanni na akwai yayu a nan. Da idan aka yi bako akwai sabon tabarma, ana aje sabon tabarma da ba za a taba shi ba. Haka ne, akwai kwanan sha sabo fil an aje shi. Wannan kwanan sha na baki ne don a karama su. Sai ki je randa ki ɗebo mu ruwa modari sai ki kawo. Wannan baban bana mantawa, na zo na samu na bar yara a gida an bata abinci a roba, na yi fada na canza roban na bata abinci a breakable plate. Bana wannan ne take mutunta ni har gobe akan wannan abin da na mata. Wannan ne take mutunta ni har gobe tana gani. Ke ko zaki je kowane kwano baki da kwanon baki, mijinki ba shi da kwano. Haki zaki zako bara kowane kwano jauran da kike yi ba za ki iya siyan kwano mai kyau ki mutunta mijinki ba za ki iya ba. Sai dai jiya da baka nan, yawwa ga list din nan ma, jiya da baka nan na siya magin 20, yawwa na sai daddawan 10, gari ya kare na kara mudu